To a cikin biyu, a cikin biyu wata waka ce ta mutum biyu. A cikin biyu wata waka ce ta mutum biyu. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya bi. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya bi. A cikin biyu Farfesan, a cikin biyu nga, a cikin biyu so kake ka ji wai wanne ya bi. Da kafin mu je akwai matsatsa kuma yi baki biyu. A cikin yabo a ce da kai baka baki biyu. Zan tambaye ka dole za ka fitar a cikin biyu. Ina tambaye ka dole za ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu Farfesan, a cikin biyu nga, a cikin biyu so kake ka ji wai wanne ya fi. Ka mu je zuwa ashirin ya nake Farfesan faɗi komai. Ka san an goge murna idan amarya da motsin. To ka shirya batunka a tsare da hali kai mana maimai. Allah sa tambayar ka ta dace da abinda al'umma ke korafi. Haka a cikin biyu Lankasta, a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya bi. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya bi. Mu kalli batun ginin asibiti ya kai dan uwa. Sannan ka mu je batun ginin makaranta dan uwa. A cikin jama'a amfanin wanne ya fi garkuwa. Kunda dai haka ne aka zo ka ban amsar wanne ya fi. A cikin biyu Farfesan, a cikin biyu nga, a cikin biyu so kake ka ji wai wanne ya fi. Ta shi dai asibiti a nan ake yin kiwon lafiya. Makaranta kuma mu kira shi da tushen tarbiya. To amma Farfesan a nan akwai wata ƴar sarƙaƙiya. Ilimi ne haske to amma lafiya ita ce tafi. Haka a cikin biyu Lankasta, a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Ra'ayi riga Lankasta da akwai saurarina. Da akwai matsala biyu su ma na san sun wuce kankana. Ka biyo ni a sandukar ka ga tamkar inai maka tsokana. Da wutar lantarki da gina hanya to wanne ya fi. A cikin biyu Farfesan, a cikin biyu nga, a cikin biyu so kake ka ji wai wanne ya fi. Ita dai hanya da ita al'umma ke rayuwa. Harkar sufuri birni da ƙauye ta nema na garkuwa. Amma lantarki ka sani birni ya fi samuwa. To in dai haka ne ra'ayina hanya ce ta fi. Haka a cikin biyu Lankasta, a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Da ruwa da tsaro a wanne ya fi ababen rayuwa. In babu ruwa ka gane dai ba sauran rayuwa. In babu tsaro barazanar rasa dukkan rayuwa. Malam Ibarhim Lankasta, a ciki wanne ya bi. A cikin biyu Farfesan, a cikin biyu nga, a cikin biyu so kake ka ji wai wanne ya bi. Na ɗauki tsaro Farfesan bar wannan tambaya. Kai ruwa abokin rayuwa ake kira riba ne da tankiya. To amma fa tsaro jigo ne sai da shi aka zauna lafiya. Na zaɓi tsaro cikinsu shi da ruwa da shi ya fi. Haka a cikin biyu Lankasta, a cikin biyu na zo ka faɗin wanne ya fi. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya fi. Mai mulki saurara al'umman mu tana son bai daya. Bakar a cikin biyu matashi ya ce dan mun yi dubiya. Gyara kayanka bayi nufin karɓe shi gaba daya. Da a ce duka ba komai gwara a ɗau ɗaya ai makashi ya bi. Nga a cikin biyu so kake ka ji wai wanne. A cikin biyu Lankasta, a cikin biyu so nake ka faɗin wanne ya bi.